Sai dai kuma harin turawan Faransa shine mummunan harin da ya ƙara tarwatsa daular ilimi ta Timbuktu a ƙarni na 19, inda suka yi mummunan kone-konen littattafan ilimin mu kuma suka kashe da dama daga cikin malaman mu. Sun sace duk wasu littattafai da suka gane ma'anar su, sannan suka kone waɗanda suka gaza fahimta, wanda har yau akwai waɗannan littattafai cikin keɓantattun wurare masu sirri a gidajen ajiyar kayayyakin tarihinsu. Sai dai a wancan lokaci mutanen wannan yanki na Timbuktu sun saka rayukansu cikin hadari domin tseratar da wasu daga cikin waɗannan takardun ilimi. Wasu sun boye a cikin katangun gidajensu na ƙasa, tukwanen yumbu, boyayyen ramukan ƙarƙashin ƙasa. Sun yi safarar su cikin sirri zuwa wasu ƙauyuka a wajen Timbuktu. Sun ci gaba da yada ilimi daga ƙarni zuwa ƙarni, daga uba zuwa ɗansa, uwa zuwa ƴarta ba tare da gajiyawa ba. Tsawon shekaru 400 sun ci gaba da ajiyar ilimi da hikimomin Afirka. A yau wasu daga cikin waɗannan littattafai da suka ɓoye na ajiya a ɗakunan karatu a ƙasar Mali, irin su Mama Haidara Library, Abdulkadir Library, Alwangari Collection da kuma Muhammad Tahar Library. Wannan shine mafarin Afirka. Sun ce ba mu da tarihi amma sun yi ƙoƙarin batar da shi. Mun mallaki jami'a tun kafin su kafa Oxford. Muna da dokoki kafin turawan mulkin mallaka. Mun iya lissafin taurari a lokacin da suke ɗora dalilin kisbewar rana akan aljanu. Wannan ba kewa bace. Wannan tarihi ne wanda suka goge. Shin amma me yasa ba sa son mu san wannan? Saboda manufarsu ta mulkin mallaka ba iya akan ƙasa bane kawai. Manufa ce akan goge tarihin mu domin ci gaba da bautar da mu da sace dukiyoyin mu, ta hanyar ci gaba da shelantawa duniya cewa Afirka ba mu da mafari sai dai raye-raye da kuma farauta. Shin kuna so tarihin mu na gaskiya ya ci gaba da zagaye duniya?